wa aqamus salata kuma suka tsayi da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya kuma suka taimaka suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi a fili da aboye. Yana daga cikin kurakuran da yau al'ummar mu suka samu kansu a kai, wato duk inda kaga Allah ya yi magana akan ciyarwa yakan ce a fili da aboye. Wa anfaqu suka ciyar sirran a sirrance wa alaniya ko a bayyane. A wani ku ya ce kulli ibadiyar lalina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kulli ibadiyar lalina amanu. Allah ya ce ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani yuqimu salata su tsaye da sallah wa yunfiqu mimma razaqnahum su dinga ciyarwa suna taimakawa daga abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniya. Allah ya ce a sirrance da kuma a bayyane. To duk inda Allah ya zo maganan taimakawa da tallafi da agaji yakan ce a sirrance ko a bayyane. To matsalar da aka samu shine yanzu duk wani aikin alkhairi da wani zai in a bayyane ne sai a ce riya ne. Allah ya ba shi lasisi a bayyane ko a boye. Sani don Allah ya yi ko ba don Allah ba wannan tsakanin shi da Allah ne. Idan ya yi don Allah yinsa a bayyane ba zai cutar da taimakonsa ba. Jama'a mun fahimta? Saboda karka ga wani yana ba da taimako ko yana waɗansu ayyukan alkhairi a bayyane a ce toriye yake yi. Wannan na daga cikin mentality na mutanenmu da yawa hatta musulmai. To duk inda ka gani a Qur'ani Allah ya ba da lasisi ko a bayyane ko a sirrance. In an yi a sirrance shi yafi. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Allah yace in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Allah ce idan kun bayyanar da sadakokinku kun yi su a fili kowa yana gani fa ni'ma hiya. Allah ce ma dalla da sadakar mun karba kuma za mu yi sakayya. Wa in tukfuha amma in kun boye wa tu'tu hal fuqara kuka ba wa fakirai a boye fa huwa khairul lakum wannan kuma shi yafi. Kaga yi a sirrance shi yafi, yi a bayyane daidai ne. Jama'a muna fahimta? Saboda karka ga wani yana aikin alkhairinsa a bayyane ka ce ai riya ne, ai ba don Allah ake ba. Sanin don Allah ko ba don Allah ba Allah kadai zai sani. Sannan na daga cikin hikima da malamai suka ambata na ba da izini da Ubangiji ya yi a yi taimako ko a yi sadaka a bayyane. Daga cikin hikimar akwai zaburar da wasu masu gani su yi. Wallahi ina gaya muku, kun ga taimako, kun ga ciyarwa yadda ka san kiran sallah haka yake. Wani lokacin sallah na gabatowa man siraci, wallahi yana ankare. Wani kuma wallahi sai an kira sallan kafin ya ankara. Inda laspikan su zai ɓaci har za a yi sallan a gama wallahi bisa lokacin sallah ba. Kaga wannan dole sai an taimake shi da kiran sallah. To wani ciyarwan wallahi sai ya ga ana yi tukunna ya ankara. Amma jama'a mun fahimta? Wani yana ankare daga inda lokacin sallah ya gabato duk hankalinsa ya koma kan sallan. Wani wallahi sai an kira sallan inda laspikan su zai ɓaci bai ji kiran sallah ba har za a yi sallan a fito bai ma san lokacin yayi ba. Haka ne ko ba haka bane? To haka ciyarwa yake. Wani yana ganin an yi sai ya zabura. Wani kuma haka zuciyarsa take ta'allake da yin taimakon. Yana tunanin yayi zai yi kaza, yayi zai taimaka ta kaza, yayi zai taimaka ta kaza. Jama'a muna fahimta? To na daga cikin hikimar yin taimako a bayyane yakan zaburar da wasu. To amma dai ko da dalili ka san dalili ko baka san dalili ba, ba za ka hukunta shi da cewa ba don Allah yake yi ba.
jama'a mun fahimta abinda ake so a kiyaye musamman a daidai waɗannan lokuta da ake ciyarwa ko ake taimakawa ba daidai bane kuma a yi kubarin mutane a ɗauke su ana ba su sadaka ana yaɗawa. Jama'a mun fahimta amma abinda za a yi bohol za a yi makaranta za a yi wani aikin alkhairi don an bayyanar da shi ko waɗanda da a ba su ne matukar ba bayyanar da su za a yi fiskokinsu ya yaɗu. Wani ka ba shi abinci ka ɗauki bidiyonsa ka yada surkuwarsa za ta gani. Wani ka ɗauki abincin ka ba shi kishi yarsa tana da kishiya a gidan miji ita ma za ta ga baban wacce gashi a layi ana ba shi abinci. Jama'a mun fahimta? To amma idan aka kiyaye waɗannan yinsa a bayyane wannan ba komi ba ne kuma Allah ya ba da dama a yi kuma kai ba ka da dama ka hukunta wani ya yi abinsa don Allah ne ko ba don Allah ba. Yadda ka gan mu a taron nan ai Allah kaɗai ya san me ya tara mu. Haka ne wani daga wata jiha ya taso domin ya zo ya ji karatu wani kuma ya zo ne ya lura da mashin ɗin da aka yi sakaci da shi ya sata. Haka ne ko ba haka ne haka ne huwa a'lamu biman ittaqa. To Allah ya samu dace. Amin. Za mu tashi a farkon aya ta 31 to sai Allah ya ce wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi'ibadihi lakhabirun basir. Allah ya